marmari kallon ki ba zan bari ba, kamar san ki zuciya walla ba zan cire ba. Ga zinariya ya zanyi in dauta bulla, mai kyawun ki duniya ni da ɗaya ban sani ba. Abun marmari kallon ka ba zan bari ba, kamar san ka zuciya walla ba zan cire ba. Ga zinariya ya zanyi in dauta bulla, mai kyawun ka duniya ni da ɗaya ban sani ba. Soyayya da ke na saba masoyata, masolan burina ban so ki min rata. Cikin zuciyata ƙaunar ki na sakata, na kulle na kofar karfe na sanya sakata. Zo nan burina, to nan mu zauna, yanayi marmari ba gyale-gyalen duniya ba. Masoyi a zuciya ta tsawon zamani, soyayyar ka ruhi na san ba ta rauni. Kamalar ka kyawun sunar ka ya burge ni, na san ko ina na je da kai babu raini. Mai ilimi na boko har ma da na addini, ka koyar da ni malami ya kai ban gani ba. Marmari kallon ki ba zan bari ba, kamar san ki zuciya walla ba zan cire ba. Ga zinariya ya zanyi in dauta bulla, mai kyawun ki duniya ni da ɗaya ban sani ba. Abun marmari kallon ka ba zan bari ba, kamar san ka zuciya walla ba zan cire ba. Ga zinariya ya zanyi in dauta bulla, mai kyawun ka duniya ni da ɗaya ban sani ba. Masoya daga kanki ba ni maimai, domin ni kin ishe ni komai. Kyawun sura fuskar ki ko ba mai, tana sheki tauraruwa a komai. Kalli samaniya zaki ga wata gefe ga zara, komai sanani ni da ke ba ma rage ba. Sanyo alwala sannan sai in yi sallah cikin nutsuwa, sannan sai in roƙi Allah ya bani kai matsayin miji mai kamala. Sannan mai salati gun masoyan mazalla, Allahumma salli alaihi mai kau da illa, wato shugaba Mahamudu rainin Suwaiba. Marmari kallon ki ba zan bari ba, kamar san ki zuciya walla ba zan cire ba.